ka ta rayuwarka kafin ajali ya zo. Dama halin kwarai shi ke maka garkuwa harkokin rayuwa, don komai ka aikata in ka mutu za ka gani. Da sunan Allah ɗaya, sarkin da yake buƙatar mu hau hanya ɗaya, domin aljanna ba baiwa mara gaskiya. Allah ka tsare mu maƙiya masu gunaguni. Ga maje ta fa halin rabu ya bi kowa kyawun su fa, duk wanda ya bar ma'aiki ya bar bargon rufa, na rantse makiyansa sai ya yi bakin jini. Gaskiya kun yi rawar gani, kun ba da gudunmawa tarihi mun gani. Baka shaka a ko'ina sai shiga sansani, har suka bar duniya suna taka rawar gani. Malamai na sai godiya, ba ma sai na faɗi ba kun san su da juriya. Su ne ke yada da'awa ko wace nashiya, ba shakka riga kafin ku yayi mana magani. Da muke ciki cuta ga cin amana ga kuma danne haƙi, ina saura tauna an karya muƙamuƙi, masifa ce ga ta nan a fili duk muna gani. Da take ciki an mana rami gurin mun abuka a ciki, turawa sun da baibaye mu muna jin jiki, ga idan mu kuru-kuru wai an ce ba magani. So suke yi su batar da su, har alfahari muke wajen gogayya da su, komai suka ba mu so muke mai aiki da su, sun rena mana hankali duk manyan mu suna gani. Makiyanmu ne, Allah ne ya faɗa matsalar daga gunmu ne, tsoro ne yake hana mu kosan duniyarmu ne, dan mulkin mallaka ake mana tuntuntuni. Zumunci an targaɗa shi kai an karya shi ma, sannan gacin amana daga ƙasa har sama. Burin mu a ban kuɗi a yi ta rigima, yan an magana mutane su dinga gunaguni. Mawaƙa ma duk suna da laifi magana ɗaya, a fadar manzo akwai mawaƙa 'yan mazanjiya, kullum aikinsu mai da radi ba gajiya, da baki suke karya kafirai ko sun yi sansani. Yan jarida ma suna da laifi ku ji yan uwa, zamanin annabi Sulaiman ya ga gudunmawa, Bilkisu tana ƙasar da ta mallaki garkuwa, bai san da ita ba ɗan jarida ne ya gani.
aljanu da dabbobi ya mallaka. Alhun da guda ya tafi yawansa kamar haka, sai bumbulki su wasu sun ce ma har ɗaka. Alhun da guda ya go da zancen bulki su har aka je aka gani. Aiki gagarumi ku ne fitilar muku Allah ya bai ilimi. Da za a bi shawara ta dace a yi gangami, duk wani kayan aro su ɗauke bai magani. Malami ƙauye da gari, wannan ya ce mushriki wannan kafiri, to mu kuma jahilai muna bin sa guri-guri. An rasa wani shugaba da gaigo ya yi magani. Bai gagen wani da wannan ya ci gallaba addini ya yi kwarjini. Da zagi da tsinuwa yake yaya kuke gani, da tuna an da mutum a farkon zamani. Ya shiga hadari, shekararsa 950 ku yana gari. Yana wazi ai ta diba da duka cikin gari, har kashe shi suke Allah ya tashe shi suna gani. Ake gargadi, bayani ne na gaskiya idan za ka faɗa faɗi. In an ci mutunci dole zuciya ta yi radadi, kar ka rufe naka kai ta zancen aikin wani. Mai shiga damuwa, wasu suna azumi amma wasu na shan ruwa. Sannan ga matsala ta cin riba 'yan kasuwa, ga ayar masu tauye mudu duk muna gani. Sannan ga masu auren jinsi da muna gani, wai mace ta auri mace mahukunta na gani. Namiji ya aure namiji wannan zamani, sai masifa ta taho a ce Allah yana gani. Lallai boko a yi ta ma ya gama wajibi, sanadin bokon da dama muhu da tararrabi. Matsalar rikida muke ɗabi'unsu muke tabi, tilas ƙalubale ya dame mu muna gani. Allah ke ƙara komai mun yarda da ƙaddara, komai mun jingina ga Allah muka dogara. Mai haƙuri kwanci tashi shine mai nasara, ba gyara a cikin bayanin mu kuna gani. Ta yi gangara, kasan sauri gare ta sannan ba ta jira. In dai layi ya bar kanka dole ka haƙura, kai ko da idan ka balle ba ka gani. Hausawa na faɗi duniya rumfar kara, wani kullum so yake ya tono ka tanzura. Ko yayi ta riga yana faɗin wai ka gagara, da ka bar gun yayi ta dariya dan baka gani. Me kan tune akan riga shi ya faɗa ruwa, kun san ko ban faɗi ba ma ya shiga da
mai kyawun gani. Allah ne garkuwar mu don mun yi tawakkali. Allah na san mutum cikakke mai hankali. In ba gurbin ido ba a sa masa tozali. Kar kai wahala idan ka saba wani magani. Ƙwaryarsa yake gani, yan kai mai kyau a lahira ma ga ka gani. Yan an caje ka gani dai na gunaguni, don ba matsala ba ce kuda ka shiga sansani. Duk wanda na ɓatawa don Allah ya yi haƙuri, kun san gyara idan ya sai an yi haƙuri. Roƙon abuwa na ƙauye da cikin gari, ni kai na laifukan da na san mana sansani. Sako ne daga Rabi Abdullahi mai dama gora mu dogo lokal gama a jihar Kano. Dan ƙarin bayani a tuntube na nambar waya kamar haka 080 30 67 52 30. Bisala.